أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. sallallahu alaihi wasallam ina ci gaba da tattauna matukar sauƙin kai da ƙasƙantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yau ma zan ci gaba da tattaunawa. Bari mu ci gaba da duba babban matsayi na tawali'u da ƙasƙantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bayar ta hanyar misalai. Misali, Yahya bin Abi Kathir ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nakan ci kamar yadda bayi ke ci, sannan nakan zaunawa kamar yadda bawa kan zauna, domin nema bawan Allah ne. Domin haka ma'ana dai anan irin wannan girman kai da ɗagawa ta shugabanni ni ba ni da ita. Sannan akwai wata ruwaya kuma daga Anas inda ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata raƙuma mai suna Azba. Raƙuma ce mai sauri, babu wata raƙuma da take wuce ta. Wata rana wani baƙauyen balarabe ya zo da wani matashin raƙumi, yayin sauri sai ya wuce Azba. Sai musulmai suka yi fushi da wannan yanayi, ganin cewa an bar Azba a baya, shi kuma wancan raƙuminsa ya wuce. Kuma ko da dai raƙuminsa zai wuce, aƙalla a cewa yi don mutunci shi ya tsaye da nasa raƙumin ya ƙuce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi musu nasiha sai yake cewa Allah ne yake da haƙƙi da cewa duk abin da ya ɗaukaka yana kuma sanya shi ya ƙasƙanta daga baya. Wato bai kamata a ce suna fushi ba, domin wannan shi ne sunnar Allah cewa a kodayaushe akwai na sama akwai na ƙasa. Mutane ne kawai ke kishi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kodayaushe yana tuna Ubangiji ne, kuma shi burinsa kawai ya nuna fifikon Ubangiji akan kowa. Saboda ka dubi irin matuƙar tawali'unsa da ƙasƙantar da kai, ya ce don me za ku yi fushi game da wannan ɗan al'amari, domin ai wucewar raƙuminsa da dawowa tana nuna ma buwaya da kuma ɗaukaka ta Ubangiji. Hazrat Umar ya rubaito wani misali kuma na matuƙar ƙasƙantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce wata rana na taɓa neman izini daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don yi umra, sai ya yarje mini da in tafi. Sannan sai yake cewa, ya kai ɗan uwana, kada ka manta ni a cikin addu'arka. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi irin waɗannan kalmomi wanda ko da za ka bani duniya baki ɗaya ka musanya ta da su, to ba zan sami irin farin cikin da na samu daga cikin waɗannan kalmomi ba. Allah subhanahu ta'ala ya wajabta wa muminai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, sannan kuma sai ya sanya ta sila ta dace da addu'a. To irin wannan shine matukar kuma kaskantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko ya nemi ma wani daga cikin mabiyansa da ya taya shi da addu'a. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shayi ko kunyar yin wani aiki, yakan yi ayyuka komai kankancinsa da kansa domin ya gwada wa sauran mutane ya kuma koya musu kaskantar da kai. Kamar yadda aka rawaito, Hazrat Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wani yaro wanda yake feɗe akuya.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗan kawar da yaron inda yake cewa ɗan matsa kaɗan domin in nuna maka yadda ake yi sosai domin ni a ganina baka san yadda ake feɗe akuyar sosai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya hannunsa tsakanin nama da fatan akuya ya cusa har sai da hannunsa gaba ɗaya ya shiga har kusa da kafaɗarsa, sannan sai ya ce haka ya kamata ka yi. Wannan matashi sai ka yi kamar haka. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ayyukansa da kansa sannan sai ya koya masa yadda ake yi. Haka zalika kuma akwai wata ruwayar wacce take gwada matuƙar ƙasƙantar da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yake yin ayyuka da kansa cikin tawali'u, domin an rawaito wato ‘yar Hadar Khabbab ta rawaito cewa ta taɓa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da akuya domin a tatsi nononta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura akuya inda ya tatsi nonon da kanta, sannan sai ya ce to kawo mini babban kwanonki, wato a wannan lokaci ta kawo wata ‘yar kwano ce, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a kawo babban kwano, saboda haka sai ta kawo babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatsi akuyar har sai da wannan babban gora ta cika, sannan sai ce ki sha, sannan ki ba wa makwabtanki su ma su sha. Hakika tana iya yi wa a sanadiyar tabarrakin da kuma albarkar addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan nono ya yawaita. Saboda haka sai ya ce to ki san wa wasu wannan albarkar domin kin samu ninki biyu na abin da kika bukata daga wannan akuya. Akwai misalai da dama da suke nuna matuƙar ƙasƙantar da kai da tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar misali wajen gaisuwa da zama da mutane. Hazrat Anas bin Malik Allah ya ƙara da a gare shi ya rawaito cewa idan mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi musafaha da shi, amma manzon Allah baya janya hannunsa har sai wancan mutumin ya fara janya hannunsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kawar da fuskarsa daga irin wannan mutane har sai wannan mutum ya kawar da fuskarsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin sa ya zauna a irin yanayin yadda zai miƙa ƙafarsa kusa da sahabbansa ba, wato yakan tankwashe su. Akwai kuma ruwaya daga Hazrat Abu Musanna al-Amulki inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da annabawan da suka gabace shi sukan tattaka da sanda a hannunsu su ɗan dogara da ita. Wannan sanda ba wai dan a nuna kwarjini ba ne ko a nuna ɗagawa, a'a. Wannan sanda ne da ke nuna matuƙar tawali'u da ƙasƙantar da kai a gaban Ubangiji. Domin irin tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa da matuƙar ƙasƙantar da kansa. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mutane cikin hikima da su kasance masu nagarta. Kamar yadda Ibn Hazm ya rawaito cewa wata rana akwai saɓani tsakanin ɗagawa da alfahari da ke tsakanin masu raƙuma da kuma akuyoyi. Kowane rukuni yana alfaharin da cewa nasa ya fi. Masu raƙuma sai suke cewa, mu mun fi ku daraja, mun fi ku dukiya da kadarori. Su kuma masu akuyoyi sai su musu raddi da cewa su ne suka fi ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa a wannan lokaci suna wannan tattaunawa da nuna ɗagawa, sai ya ce musu, Allah subhanahu ta'ala ya turo annabi Musa a matsayinsa na annabi yakan yi kiwon akuyoyi. Dawuda ma annabi ne kuma yana kiwon akuyoyi. Ni ma Allah subhanahu ta'ala ya turo na matsayin annabi kuma da ina kiwon akuyoyin danginmu a ajiya. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan sai ya yi wa waɗanda suke alfahari nasiha, sannan kuma sai ya kwantar da hankalin waɗanda ake nuna musu fifiko, waɗanda ake ƙasƙantar da su wai don suna kiwon akuyoyi. Wato gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata da ake kira Ajiyad wani yanki ne kusa da Safa a Makka wanda kuma ya shahara da suna Jiyad. Wato babu wani burbushin alfahari a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
yakan gana da talakawa cikin ƙasƙantar da kai ya mutunta su, kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito cewa daga cikin larabawan ƙauye akwai wani mutum mai suna Zahir, yakan kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta daga yankinsu, wato abubuwa daban-daban waɗanda suke na ƙauye yake kawo, kuma a duk sanda ya shirinta komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan ba shi kyaututtuka da zai mayar da su gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce, Zahir abokinmu ne daga ƙauye, mu kuma abokansa ne na cikin gari. Wata rana Zahir yana siyar da wasu akuyoyi a kasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta bayansa, ya rungume shi ta baya. Hazrat Zahir bai ga wane ne ya rungume shi ba, saboda sai ya ce, waye wannan? Ƙyale ni mana. To amma da ya duba ya gane ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, kai tsaye sai ya ƙara jingina jikinsa a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara wasa da shi yana cewa waye zai sai wannan bawa. Hadar Zahir sai ya ansa da cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai za ka same ni kaskantacce domin babu mai siyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, a gaban Allah kai ba kaskantacce ba ne ba. A wata ruwayar ya ce, a gaban Allah kai abin alfahari ne. Yayin da yake sharhi kan wannan batu a ɗaya daga cikin hudubobinsa, Hadar Muslih Ma'ud sai ya kawo sharhi inda yake cewa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an haife shi da wata siga yadda ya kasance ba kyakkyawa ba ne ba, kuma gashi talaka ne sosai. Jikinsa da tufarsa sukan kasance cikin ƙura, sannan kuma yakan jiƙe da gumi. Wata rana yana kasuwa yana siyar da akuya, amma sai dai wannan sahabi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar mutunta shi. A wannan lokaci yayin da wannan sahabi shi da kansa tana iya yiwuwa ma baya son jikinsa, wato yana tunanin cewa ya jiƙe da jini ga ƙura da abubuwan dabbobi dai sun ɓata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta bayansa, yadda watan ke wasa da yara sai ya rufe fuskarsa da hannunsa. Sahabban ya ji wannan hannu ya gane cewa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da yawan gashi, sannan kuma jikinsa yana da matuƙar laushi. Da gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shi ma cikin ƙauna sai ya jingina jikinsa a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya sanya tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa shi ma ya jike da gumi, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu ba. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa a kai ya ce, wannan bawana ne, akwai wanda zai siya? Sai sahabin ya shiga cikin shashsheki ya ce, ya ubangidana, wannan ai ba abu ne mai kima ba, wa zai siye ni? Ni ban da kima a gabansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ko kusa, a gaban Ubangiji kana da matuƙar ƙima. Yayin da yake bayyana matuƙar ƙasƙantar da kai da tawali'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin mu'amalantar mutane da kyakkyawar yanayinsa, Hazrat Hassan bin Ali ya taɓa cewa, na taɓa tambayar kakana ta wajen uwa Hind bin Abi Hala game da kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake bayyana shi kamar haka sosai da sosai, kuma dama a ce zai gaya min wasu daga ciki, saboda haka sai ya bayyana min cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kwarjini da kuma matuƙar kyawun siffa. Fuskarsa kyakkyawa takan haska kamar farin wata a daren 14. Sannan sai ya kawo hadisi ne mai tsaho inda yake bayyana komai da komai. Hadarat Hassan radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito cewa na daɗe ina ɓoyewa Hadarat Hussein wannan ruwaya, wato abinda kakansa ya gaya, babbansa ya gaya masa, sai ya ce wata rana ya gaya masa, sai ya ce to ai sai na gano cewa ma ya riga ma ya fi ni, ya yi wa'annan tambayoyi dama can gabanina.
ni kuma na samu labarin cewa ya ma tambayi mahaifinsa game da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke shiga da fice cikin gida da kuma sigarsa, sannan sai na ga ba a bar masa komai ba an gaya masa. Hadrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ya rawaita cewa na tambayi mahaifina game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke shiga gida, wato waccan tattaunawa game da rayuwarsa ta waje ce, amma game da al'amuran cikin gida ya tambayi Hadrat Ali, inda yake ansa masa da cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gida yakan raba lokacinsa zuwa gida uku, ɓangare ɗaya zuwa ga Allah buwayi, ɗayan kuma ga iyalansa, sannan ɗaya ɓangaren na lokutansa ga kansa, sannan kowannen ɓangare nasa na aiki sai ya raba sa gida hudu, wasu ga mutane wasu ga nasa. A haka wasu sahabbai yakan isar da saƙo na koyarwar addini ga mutane, saboda haka baya ɓoye musu komai, kuma a ramanin rayuwarsa mun ga yadda ya raba rayuwarsa ga al'umma, wato yakan ba wasu dama su zo su gane shi, su gana da shi, sannan yakan fifita waɗanda suke da matuƙar daraja da taƙawa. Daga cikinsu wasu suna da tambayoyi ɗaya, wata biyu, wasu da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ansa tambayoyinsu da kuma buƙatunsu, sannan yakan mu'amalance su mu'amala wacce za ta gyara halayyarsu da al'umma baki ɗaya, sannan yakan gaya musu al'amura waɗanda za su amfane su, inda yake cewa waɗanda suke yanzu tare da ni su isar da saƙon ga waɗanda ba sa nan, sannan kuma ku kawo mini buƙatun waɗanda suka gaza wajen zuwa su gaya mini buƙatunsu, domin duk wanda ya isar da buƙatun mutane ga shugabanni yayin da wancan ya kasa isar da saƙonsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi haƙuri da juriya a ranar lahira. Domin haka a nan ma akwai darussa, musamman shugabannin da aka naɗa a madafan iko su yi ƙoƙarin isar da buƙatun mutane zuwa ga markas, wato cibiyarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tambaye shi al'amura, kuma baya karɓar shaidar kowa sai tasu. Mutane masu neman sukan zo gare shi kuma ba sa taɓa koma ba tare da wani abu ba. A'a, sukan koma ne a matsayin jagora ga takwa zuwa ga mutane. Kamar yadda Hazrat Imam Hussein yake rawaituwa cewa, sai na tambayi mahaifina game da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen gida, me yake yi idan ya fita, me yake yi a waje? Sai ya ansa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya ta magana sai dai idan tana da muhimmanci, wato kuma yakan ƙoƙarin sasanta zukatan sahabbai, baya taɓa ƙoƙarin tunzura su, yana mutunta masu ƙima na kowace ƙabila, sannan ya naɗa su a matsayin shugabannin mutane, yana gargaɗar mutane, sannan kuma yana taka tsantsan a tare da su. Amma duk da haka baya barin wannan taka tsantsan ya hana shi fara'a da barkwanci tare da su ko kuma kyautata musu. Ma'ana dai, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗar mutane game da wani, to ko kuma su yi taka tsantsan, amma shi kansa yana karrama wannan mutum, baya sauyawa. Akasin haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amalantar kowa bisa nagarta, amma inda ake buƙatar a yi taka tsantsan yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da halayyar sahabbansa, sannan ya tambaye su game da yanayin sauran mutane, yakan yabi ayyukan nagarta, sannan ya yi ƙoƙarin ganin cewa an ci gaba da kyautata su, sannan sai ya bayyana abubuwan da ba su kamata ba, ya yi ƙoƙarin karya tasirin da aka yi wa mutane. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bi daidai tsakiya akan al'amura, sannan baya saɓani, baya taɓa gafala domin kada sauran mutane su gafala, yakan zama cikin shiri ga kowanne lokaci, baya ja da baya game da abin da yake alkhairi, sannan baya wuce iri, wato yakan yi daidai kamar yadda ya kamata. Daga cikin mutane waɗanda suka fi kusanci da shi su ne mafi nagarta, waɗanda suka kuma fi ƙima a gabansa su ne waɗanda suka fi kowa ikhlasi da kyauta, sannan wanda ya fi kowa ɗaukaka a gurinsa shi ne wanda ya fi kowa tausaya wa mutane da agaza musu.
wato wanda ya fi kowa ɗaukaka a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kowa tausaya wa mutane, kuma wanda ya fi kowa yin haka shine zai fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umaym Hussein ya rawaito cewa sannan sai na tambayi game da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya amsa da cewa ko dai a zaune ko a tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita zikiri. A duk sanda ya shiga cikin rukunin mutane yakan zauna a ko'ina a ƙarshe, sannan sai umarci mutane su zauna, sannan kowanne da ke zaune yakan ba shi haƙƙinsa, yadda babu wanda zai tunanin cewa wani ya fi wani a gaban manzon Allah. Duk wanda ya zauna kusa da shi yana bukata, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna da shi har sai wannan mutum ya tafi. Duk wanda ya neme ya ba shi wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya taɓa bari ya tafi ba tare da ba shi wani abu ba, ko kuma aƙalla ya kyautata masa amsar da zai ba shi. Wato idan wani ya zo yana neman taimako, ko dai ya ba shi taimakon, amma idan ba zai iya ba shi ba zai kyautata masa. Irin fara'arsa, karamcinsa da kyawawan halayyarsa ta mamaye kowa, ya zama tankar mahaifi ne ga kowa, sannan game da haƙƙoƙi kuma kowa daidai yake a gabansa. Majalisi ne na ilimi da daidaito da haƙuri, ba a ɗaga murya, sannan kuma ba a aibata abubuwan da suke na nagarta, ba kuma a tattauna rauni da aibi na mutane. Kowa daidai yake, akan ɗaukaka mutane ne dangane da taƙawarsa kawai. Wato ba a taɓa tattauna raunin mutane a gurinsa. A wajen taronsa mutane sukan mutunta juna, yana mutunta dattawa, su tausayawa na ƙasa da su, kuma su fifita mabukata, sannan kuma su kula da baƙi. Wato ba ta yiwuwa a ce idan wanda ba a san shi ba sai a yi watsi da shi, a'a, shi kansa ana kula da shi. Masihul Maud alaihi salatu wassalam ya ce waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin neman yardar Ubangiji ba sa buƙatar shugabanci, maimakon neman shugabanci suna neman su keɓe kansu ne su yawaita ibada. Amma duk da haka Allah subhanahu ta'ala sai ke tilasta musu su fito, sannan kuma ya naɗa su domin gyaran halayyar mutane. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kansa yakan zauna a kango ne, baya son kuma kowa ya sani idan yana cikin wannan kogo. Amma daga bisani Allah subhanahu ta'ala ya fito da shi, ya ɗora masa nauyin shiryar da duniya baki ɗaya. Dabban mawaƙa sukan ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su rubuta waƙoƙi domin yabarsa. Haƙiƙa la'anta ta tabbata ga wannan zuciya wacce take tunanin cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi farin ciki da yabansu, ko kusa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wa'annan yabo fiye da matattun kiyashi ba, domin yabo na gaskiya shine wanda Allah ya yi. Irin wa'annan mutane sun nutse cikin ƙaunar Allah, ba su damu da yabon wani na duniya ba. Wato yanayinsu shine Allah subhanahu ta'ala da kansa yake yabansu, ya ɗaga darajarsu a fadarsa. Masihul Maud alaihi salam ya ce akwai lokacin da wani mabiyin addinin Kirista ya taɓa ziyartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata masa. Mutum yana matuƙar jin yunwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi abinci har ya ci ya ƙoshi. Da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba shi bargon sai ya kwanta. Da mutumin nan ya kwanta, sai ciwon ciki ya kama shi, ya kasa jurewa. A sanadiyar haka ya ba haya a jikin wannan tufa. Washe gari sai yake tunanin lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bakin ciki da lamarinsa, saboda haka cikin kunya sai ya tafi a asirce. Da mutane suka lura sai suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mabiyin addinin Kirista fa ya lahanta wannan tufa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kawo mini domin zan tsaftace ta. Mutane suka ce a'a ya manzon Allah, dan me zaka damu kanka, ai ga mu anan kuma za mu yi maka da kanmu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa da musu da cewa ai baƙona ne, saboda haka haƙƙina ne da in, saboda haka sai ya sa aka kawo masa ruwa inda ya fara wanke shi. Wato cikin ƙasƙantar da kai da tawali'u ya fara wanke wannan tufa da wannan baƙo ya bari. Bayan wannan mabiyin addinin Kirista ya tafi tsawon mil biyu, sai ya tana cewa ya bar wani abu gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai ya dawo. Da ya dawo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana wanke wannan dauɗa da ya bari. Saboda haka sai kunya da nadama ta kama shi, inda yake cewa da a ce shi yayi da kansa da ba zai taɓa wankewa ba. Wato da a ce shi abin nan ya faru gare shi. Daga nan sai wannan mutum ya gane cewa lalle irin wannan mutum
da yake da matuƙar ƙasƙantar da kai, Allah ne ya naɗa shi, a sanadiyar haka sai wannan mabiyin addinin Kirista ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matuƙar ƙasƙantar da kansa da tawadu'u yakan bayyana kuma ko a lokacin da ya samu wahayi na farko. Hadarat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu da yake bayyana abin da ya faru a kogon Hira sai yake cewa wahayi na farko ya sauka ne manzo yana kogon Hira inda mala'ika Jibril ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikra wato karanta, yayin da yake ansawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana bi qari, wato ban san in yadda ake karatu ba. Wato ma'ana a nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku dora mini wannan nauyi, ba wai ana nufin cewa an sa wani littafi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasa karantawa ba. Akasin haka abin da Jibril ya isar ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita ne, saboda haka wannan kuma abu ne da zai iya yi a wannan lokaci. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana tawali'unsa, amma kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi domin wannan aiki, sai Jibril ya ci gaba da umartarsa da ya yi. A ƙarshe a bisa umarni na uku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, saboda haka Jibril ya koyar da shi wannan aya ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, wato ka karanta da sunan Allah da ya halicce ka. A wani gurin kuma game da wannan batu Hazrat Muslih Ma'ud ya rubuta a cikin tafsirul kabir yayin da yake sharhin suratul kautsar, inda yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wahayi daga gurin Ubangiji, ya gwada matuƙar tawali'u da ƙasƙantar da kai. Mun lura da cewa idan mutane suka samu wahayi ko suka wani mafarki, za ka ga za su yi saurin zuwa gurin wasu mutane su ce musu ai na samu wahayi kaza ko kuma na yi mafarki kaza da kaza. Amma a lokacin da mala'ika Jibril ya iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ikra ka karanta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tawali'u ya ce masa ma ana bi qari, ban san yadda ake karatu ba. Ya maimaita wannan har sau uku, da ya gane cewa lalle Allah ne ya umarta sai ya biyayya, kuma hakika ya yi wannan biyayya da jarunta ba kamar Musa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ka taimaka mini da wani wanda zai inda agajin ba, a'a sai ya ɗauki dukkan nauyin, bai nemi a bashi wani da zai taimaka masa ba. Hadarat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara da cewa daga cikin misalai na tawali'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wata rana wani mutum daga cikin mutanen Ansar ya kamu da rashin lafiya Ansar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce shi, da ne mai tafi sai wannan mutum na mutanen Ansar sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wani abu, sai ya umarci ɗansa cewa je kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya yiwa abu ne mawuyaci ya samu wani a hanya da zai koma, sannan kuma sai ka dawo mini da dokin yayin dawowarsa. Ba da jimawa ba wannan yaro ya dawo, mahaifinsa ya tambaye shi na tura ka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ka kasance abokinsa a cikin wannan tafiya, ka tabbatar da tsaronsa sannan kuma ka sarrafa wannan doki, mai yasa ka dawo? Sai yaron ya amsa da cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne tilasta mini, domin lokacin da manzon Allah ya fito waje sai ya ce mini zauna a bayana a bayan doki, sai na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zan iya wannan rashin ladabi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ma kuma ba zan iya jurewa kai ka taka a ƙasa ba, ni ina kan doki, saboda haka ko dai ka tafi tare da ni akan dokin ko kuma ka koma. Sai yaron ya ce to sai nake ganin ya fi in koma, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi shi kadai. Akwai ruwaya daga Hadrat Abdullah wanda ya rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kwanta a wani yanki, lokacin da ya tashi daga wannan tabarma sai muka ga akwai alamun tabarmar a bayansa, muka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bari mu sama maka gado mai laushi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa da cewa to me zan yi da wannan duniya? Ani misali na a wannan duniya kamar na matafiyi ne wanda ya dan huta karkashin bishiya sannan sai ya tashi yana tafiya ya barta. A Bukhari akwai ruwaya wata Hazrat Umar ya rawaito inda yake cewa wata rana na tafi in gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana saman gida yana kishin gidi, babu wani abu da ke tsakaninsa da tabarma,
sannan sai na ga ya yi matashin kai da filo wanda yake da an cika shi da ganyen dabino da sauransu, sannan an ɗan kauye sanya gorar ruwa, sannan za ka iya ganin wato shaidar kwanciya da ta ratsa jikinsa. Da ganin haka sai na fara zubar da hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ni, mai yasa kake kuka? Sai na amsa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba Kisra da Kaisar suna rayuwar ƙawa, alhali kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa da cewa, shin ba za ka yi farin ciki da cewa su suna da wannan duniya ba, mu kuma muna da gidan lahira? किसरा और कैसर आसाइश में हों जिसमें कि वो हैं और आप तो अल्लाह ताला के रसूल हैं। आपने फरमाया क्या तुम इस बात से खुश नहीं? Masihul Maudu alaihi salam lokacin da yake sharhin wannan abu da ya faru sai yake cewa wannan shine matuƙar ƙana'a da wadatuwar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da al'amura na duniya. Har ta kai wata rana da Hazrat Umar ya ziyarce shi sai ya tura yaro da ya nema masa izini kafin ya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kan tabarma ta bishiyar dabino da Hazrat Umar ya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya zauna. Hazrat Umar ya dubi gidan ya ga ba komai a ciki na ƙawa, sai dai kawai ‘yar takuba da aka rataye da kuma wannan zanen da kuma tabarma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kwance wanda yake ya bugu. Da ganin haka sai Hazrat Umar ya zubar da hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me yake sanya ka kuka? Sai yake cewa Kisra da Kaisar dukansu suna da ƙawan duniya, amma kai ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban wannan duniya, amma ga yanayinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa da cewa, ya Umar, ni me zan yi da wannan duniya? Ka sani fa cewa ni matafiyi ne kawai akan raƙumi wanda zai isa wani guri. Sannan da yake cikin tafiya a cikin Sahara sai ya ga wata bishiya mai ɗan inuwa, ya zauna domin ya ɗan huta. Yayin da ya gama hutawa sai ya ci gaba da tafiyarsa. ऊंट पर सवार मंजिल मकसूद को जाता हो, रेगिस्तान का रास्ता हो, Ko da mutanen da ba su da ladabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nuna tawali'u, kamar yadda Hazrat Abu Huraira ya rawaito. Wani mutum ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya karɓi abin da yake bi, amma sai ya ɗaga murya. Sahabbai ba su so haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku kyale shi, domin wanda yake da haƙƙi yana da haƙƙin kuma ya faɗa abin da yake so, saboda haka nima dole in ba shi haƙƙinsa. Ma'ana dai mutumin yana da haƙƙi sai ya faɗa haka, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku sai masa raƙumi ku bashi. Ya zo ne ya karɓi bashinsa, saboda haka sai aka ce su sai raƙumi su bashi. Wannan sahabbai suka ce ba su samu raƙumin da ya kai daidai wannan kuɗin da yake bashinsa ba, ɗaya ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sai wannan ku bashi, domin mafi nagarta daga cikin ku shine wanda yake mafi nagarta wajen biyan bashi. Yanzu mu sani ana yawan samun saɓani ne, wato mutane ba sa biyan ma kuɗin da ya kamata, amma sai ma su nemi cewa da a rage musu. Da a ce mu za mu fahimci koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da yawa daga cikin saɓanin da muke samu za a kai ga sasantawa. Haka zalika kuma daga cikin ƙasƙantar da kansa za mu gani lokacin da aka fatahul Makka, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga harami, Hazrat Abubakar ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mahaifinsa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganshi sai yake cewa, ya Abubakar, kamata a ce ka bar wannan dattijo a gida, da ni zan zo da kaina gaishe shi. Hazrat Abubakar sai ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai abin da ya kamata shine shi ya zo gare ka maimakon a ce kai ka je gare shi. Hazrat Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ya zaunar da mahaifinsa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taɓa ƙirjinsa, sannan sai ya ce masa ka shiga musulunci za ka samu nutsuwar zuciya. Saboda haka sai Abu Qahafa ya shiga musulunci, ya karɓi musulunci. Haka zalika game da sauƙin kansa da rayuwa a cikin gida, Hazrat Hassan ya rawaito cewa ƙofofin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a buɗe suke ga kowa, babu mai gadi da ke tsayawa. Haka kuma ba a wani kawo masa abincin ƙawa,
da yamma ko da safe. Haka kuma babu wani abinci na alfahari da za ka ga an gabatar masa. Duk wanda yake son ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka cikin sauƙi. Yana zauna a ƙasa, ya ajiye abincinsa a ƙasa, sannan kuma yakan sanya tufafi mai sauƙi, ya hau doki, ya hau jaki, kuma ya saukar da wasu a bayansa. Sannan bayan gama cin abinci yakan siɗe hannuwansa. Game da siɗe yatsu, akwai hadisi a Bukhari inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan cin abinci kafin mutum ya wanke hannunsa ya kamata mutum ya siɗe hannunsa sosai. Game da wannan sunna, Hadrat Zainul Abidin Waliyullah Shah Sahib ya rawaito sharhi a Bukhari inda yake cewa, wato Hadrat Sayyid Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib ya ce abu ne wanda yake tabbatacce, wanda shahararrun likitoci suka tabbatar, sannan dukkan masu masana ilimin magunguna sun sani cewa akwai wani ƙarfi da ke cikin yatsun bil'adama. Misali, idan mutum yana son ya ji laushin tufa, ba zai iya taɓa shi ta jiki ba sai dai ta yatsu, ko kuma ko da ka yi amfanin taɓa shi da yatsun ƙafa ma ba za ka ci nasara ba sai dai yatsun hannu. Wato akwai wani nau'i na ɗabi'a da Allah ya sanya wa yatsu musamman. Sannan yatsu kuma suna da wata alaƙa ta musamman da ido, wanda ke mayar da hankali sosai ga bil'adama. Wannan shi yasa waɗanda suke mayar da hankali sosai kan abu, wato ta hanyar koyo, sukan mayar da hankali game da ‘yan yatsun da suke aiki. Ta haka kuma sai ka ga sun iya tasiri akan yadda za su mallaki zuciyar mutum, kuma ka ga sun cimma burinsu. To haka zalika ma magungunan da aka haɗa da hannu sun fi alfanu fiye da waɗanda aka haɗa da akasin haka. A zamaninmu yanzu komai ana ƙirƙiro shi ta hanyar na'urori. A wancan zamani likitoci da masu samar da magunguna sukan yi amfani da hannu. Dr. Ismail shi kansa likita ne, babban likita, inda yake cewa amfani da hannu sun fi amfani da magungunan da aka samar da mashin alfanu. Haka zalika idan mutum ya ci abinci da ‘yan yatsunsa, za ka ga idonsa yakan karkata zuwa ga wannan yatsa a duk sanda ya ɗauka. Saboda haka bayan mutum ya gama cin abinci, idan ya siɗe hannunsa kafin ya wanke su, to za ka ga cewa duk wani abu da yake ciki zai tafi kai tsaye cikin zuciyarsa da kuma cikinsa. Haka sai ya taimaka masa wajen narkar da abincin cikin sauri. Wannan shine ra'ayin likitoci na wancan zamani. To yanzu ba mu san ko likitocin wannan zamani za su yadda ko ba za su yadda ba. Ala dai ayyi halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai fa'ida a cikin siɗa hannu bayan mutum ya gama cin abinci. Ruwayar da ta zo a Bukhari take cewa kada mutum ya wanke hannunsa har sai bayan ya siɗe su ko kuma ya ba wani ya siɗe. To game da wannan har ila yau akwai wasu masu sharhi, wato game da ka ba wani ya siɗe maka hannu, sai suke cewa shin yana nufin mutum bawansa ko ɗansa ko kuma wani wanda dai ba zai kyamaci siɗa hannun ba ya siɗe maka. Domin wanda yake cin abinci dama ba zai damu ba, zai iya siɗe hannunsa da kansa. Saboda haka su masu sharhi wani zubin sukan nufi wani gurin. Ala ayyi halin da irin wannan fassara ta saba wa hikimar da kuma tunanin mutum, ka nemi wani ya siɗe hannunka. Abin da ake nufi shine bayan mutum ya gama cin abinci ya siɗe hannunsa, ya wanke hannunsa, sannan kuma ya umarci waɗanda suke tare da shi su siɗe su ma nasa hannun, domin su samu wannan alfanu na magani da kuma sauran ni'imomi da alfanu da ke cikin wannan jagoranci da nasiha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa raina wani aiki ba, ko da na sharar masallaci ya zama ƙarami. Yaqub bin Zaid ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan goge ya kuma share ƙurar da ta taru a masallaci.
wato da sandansa, ma'ana dai shine yakan yi amfani da sandan ta yiwu an sa masa wata tufa sai ka ga yana karkaɗe ƙurar da ke cikin masallaci. Hadarata Abu Huraira ma ya rawaito cewa Jibril ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sama sai ya ga wani mala'iku na sakkowa, da mala'ikan yake sakkowa sai Jibril ya ce wannan shine mala'ika ne wanda tun sanda aka halicce shi har wannan lokaci bai taɓa sakkowa ba. Lokacin da mala'ikan ya sakko sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na ka ya turo ni gare ka, Allah ya tambaye ni shin ya mayar da kai annabi basarake ko kuma manzo. Sai Jibril ya ce ya Muhammad ka zama mai kaskantar da kai a gaban Ubangijinka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan zan fi so a turo ni a matsayin bawa manzo. Hakika wato wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da Jibril ma bai faɗa masa haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da irin wannan ansa, domin wannan shine abin da yake koyarwa kuma abin da ya ci gaba da umarta, sannan ya koyar da mabiyansa cewa shi fa mutum ne da aka turo a matsayin manzo. Ala iya halin da idan mutum ya samu dama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kodaushe idan ya samu dama yana buɗe cewa shi baya son ya zama manzo sarki, a'a ya fi son ya zama bawan Allah. Wannan ita ce ka'idar da aka faɗi kuma aka gindawa a cikin wato kalmar shahada. Bari mu duba Hazrat Iyaz bin Umar ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah subhanahu ta'ala ya yi min wahayi cewa ku zama masu kaskantar da kai har ta kai cewa babu wani mai zaluntar wani ba kuma wani mai kaskantar da wani. Sannan Masihul Mahud shi kansa da yake mana nasiha game da matukar sauƙin kai da tawali'un da zami, sai yake cewa bayan Allah su kasance masu sauƙin kai, kuma wannan ba abu mai wahala bane ba. Dama can shi mutum mai tawali'u ne bisa ɗabi'a, saboda haka daga kuma ƙasa aka halicce shi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wato ban halicci mutum da mutane ba da aljanu sai dai su bauta mini. Idan mutum ya duba zai ga cewa lalle komai nasa ɗabi'a mai sauƙi ne, saboda haka sai mutum ya zama mai sauƙin kai. Sannan yayin da yake ci gaba da mana nasiha da bayyana mana irin matuƙar sauƙin kai da tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Masihul Maud ya taɓa cewa a wani guri Allah subhanahu ta'ala yana da matuƙar rahama da karamci, yakan reni mutum ta kowanne tafarki sannan ya masa rahama, kuma a bisa wannan rahama ce ya turo manzanninsa domin su kubutar da mutane daga rayuwar zunubi. Girman kai wata mummunar zunubi ce, takan halaka duk wanda ta kama, kuma na tabbatar da cewa wannan cuta ta fi kisa muni. Mai girman kai yakan zama abokin shaiɗan, kuma hakika girman kai da ɗagawa ce ta ƙasƙantar da shaiɗan har ta halaka shi. Wannan shi yasa lalle ƙa'ida ce ga mumini kada ya zama mai girman kai, a'a ya zama mai tawali'u, mai ƙasƙantar da kai, mai kuma sauƙin kai. Wannan ita ce kuma fitacciyar siffar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wannan ɗabi'a ta tawali'u. An tambayi ɗaya daga cikin bayansa, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance ku? Sai ya ce gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi min hidima fiye ma da yadda na yi masa hidima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Wannan ita ce matuƙar babbar tarbiyya da sauƙin kai da tawali'u, kuma haƙiƙa mafi yawancin waɗanda suke wa mutane hidima suna daga cikin waɗanda suke ƙaunarsa. Domin haka idan mutum yana son ya ga matuƙar sauƙin kai da haƙuri da juriya ga mutane, to gaskiya za a iya ganewa ne daga bayansa, saboda wasu mazaje da wasu mata daga zarar bawa ko ɗan aikin gida ya yi wani laifi ko kuma ya ɗan zubar da ruwa ma, za su fara zaginsa suna dukansa da bulala, ko kuma a ce idan miyar akwai gishiri da yawa, to wannan ya zama fa bala'i ga wannan bawa. Wani gurin kuma yadda suke mu'amalantar talakawa ba su damu da talakawa ba, duk da san cewa fa talakawan nan suna matuƙar jin yunwa, za ka ga suna nema su gwada su idan sun zo neman agajinsu. Ma'ana dai idan talaka ya zo ga mai kuɗi yana neman taimako, sai masu kuɗin nan su dinka jaraba su. To amma nagarta ta ƙware a wannan lokaci shine ka biya bukatunsu.
Allah subhanahu ta'ala shine mahaliccin komai, babu kuma wanda zai iya gasa da shi. Ta hanyar kawai kyautata wa talakawa ne za a iya gane yadda mutum yake tsoron Allah ko kuma akasin haka. Ma'ana za a iya gane yadda mutum ke jin tsoron Allah ne dangane da yadda yake kyautata talakawa ba wai yadda yake mu'amalantar masu kuɗi ba. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon riko da tafarkin kaskantar da kai ta hanyar riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma riko da sunnarsa. Bayan sallah zan yi limancin sallar janaza ta Malik Daud Muhammad Sahib ɗan Muhammad Ishaq Sahib daga Bayari yake, ko da yake daga baya zauna a Karachi, ya rasu kwanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Da yardar Allah buwayi shi ma musi ne, kakansa Muhammad Din Sahib mazaunin wani ƙauye ne da ake kira Bahran Wala da ke yankin Sialkot. A 1914 ne ya samu tabarrakin yin mubaya a hannun Hazar Khalifatul Masih na biyu. Malik Daud Sahib ya samu damar yi wa jama'a hidima a reshensu a matsayinsa na sadar jama'a, a matsayinsa na wakili kuɗi, haka kuma a majalisar Ansarullah. Ya bar 'ya'ya 4 mata da 'ya'ya 4 maza, sannan ɗaya daga cikin 'ya'yansa yana hidima a Gambia, kuma kasancewarsa yana hidima a can guri mai nisa bai samu halartar janazar mahaifinsa ba. Ɗansa Akmal Sahib shi ma malami ne, ya rubuto cewa mahaifina mai matuƙar fara'a ne da farar zuciya, yana matuƙar shauƙin yin tablig. A duk sanda ya ziyarci gonarsa da ke Sind yakan nemi damar da zai yi tablig. Kuma kafin a sanya dokar hani a Pakistan, shi da kansa yake ɗaukar takardu yana zuwa yana yin da'awa sosai. A sanadiyar haka ya yi tasiri akan mutane da yawa. Mutum ne mai matuƙar karamci, kuma baƙi daga cibiyarmu ko daga wani guri idan suka je za ka ga yana mutunta su da karamci. A gidansa ya samar da gurin da ake sallah, wato inda ake sallar jam'i, har sai da aka gina masallaci a nan ake sallar jam'i. Bayan sallar asuba sai ya ce shi zai karanta alkur'ani, yana mai ɗaga murya, kuma muryarsa tana da zaƙi. Mutane daga wasu jama'ar su kansu suka zo wajen da ya keɓe domin yin sallah su yi sallar juma'a. Mutum ne da yake yawan cewa a duk sanda ya je yakan yi, wato idan ya je gonarsa yakan yi sallar nafila a kowane kusurwa. A sanadiyar haka Allah ya sanya albarka a ciki, har ta kai cewa tana samun ninki 2 na albarka fiye da na sauran. Haka zalika game da gidan da ya gina a ƙauyensa, ya ce wa 'ya'yansa yana son ya sadaukar da wannan gida ga jama'a domin ya zama cibiya na jama'a, kuma daga bisani hakika ya sadaukar da wannan gida. Karamci tana daga cikin fitattun siffofinsa, tare da yi wa bil'adama hidima da kuma matuƙar biyayya ga jama'a, sannan da yawaita sauraron huɗuba. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر